ce min masoyi ka zama kogin zuma. A lallai ka zama jagoran rayuwata ba na shakka. Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe. Ni ce taku. Tofa wata sabuwa tsakanin jarumar Kannywood Hadiza Gabon da kuma Sheikh Professor Isa Ali Fantami, inda jarumar Kannywood din Hadiza Gabon ta ce ba ta da buri a duniya wanda ya wuce ta auri wato Sheikh Isa Ali Fantami. Masu sauraron mu gyara zama domin jin yadda Hadiza Gabon din ta nuna soyayya da kaunar Sheikh Isa Ali Fantami, wanda ta ce in har ya amince zai aure ta to fa ita da fim sun yi ban kwana. Kafin mu tsinduma a cikin kamuku wannan rahoto, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna kararrawa domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyon mu a koyaushe da zarar mun dora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Kamar yadda kuka sani dai, babu wanda bai san wannan jarumar Kannywood din ba, wato Hadiza Gabon. Jaruma ce wadda ta yi shura wajen taimako irin na addinin musulunci, kuma a cikin taimakon da jarumar take babu shakka ba ta nuna cewa ta yi, sai dai kawai ku ji an yi don ko postin ba ta yi saboda don Allah take yi. Jarumar a cikin matan Kannywood ta yi fice wajen wato sadaka da kyauta da yawa. Jarumar ta bayyana cewa ba ta da buri wanda ya huce ta auri Sheikh Dr. Isa Ali Fantami ko kuma mu ce Professor Isa Ali Fantami. Jarumar fina-finan Hausa ta Kannywood Hadiza Gabon ta bayyana cewa ba ta da buri a rayuwarta sama da auren ministan sadarwa Malam Isa Ali Fantami wanda ya zama Professor. Jarumar ta ce tun tana yarinya take da burin auren wato mutum irin Fantami, wanda yake da ilimi wato tsakani na addinin musulunci da kuma na zamani wato boko. Jarumar ta kara da cewa ko a yanzu idan Sheikh Isa Ali Fantami ya amince zai aure ta, to fa za ta bar fim ta daina shi, wato haihata za ta yi bankwana da fim ta aure shi wato Dr. Isa Ali Fantamin, ta bude sabon shafin rayuwa tare da shi a rayuwarta. Ko shekarar da ta gabata sai da ministan sadarwa Sheikh Isa Ali Fantami ya yi wa jarumar Kannywood din wato Hadiza Gabon wani tsokaci ko mu ce comment a shafinta na Twitter, abin da ya janyo wato cece kuce wato a wannan lokaci, inda mutane da dama suka yi wato zargin akwai wata alaka mai karfi tsakanin Sheikh Isa Ali Fantamin da jaruma Hadiza Gabon wato da wannan comment din da ya mata, inda suke gani cewa babu shakka akwai wani abu a tsakanin su. Yanzu dai jarumar Hadiza Gabon ta bayyana cewa ba ta da buri wato wanda ya huce ta auri Sheikh Dr. Isa Ali Fantamin. Kamar yadda muka sani dai, jarumar Kannywood Hadiza Gabon, kamar yadda muka gaya muku, babu shakka jaruma ce wadda ta yi shura a wajen taimako. Idan za ta yi taimako tana taimaka mutum ne da abu wanda za a yi mamaki a kansa, kuma jaruma ce wadda idan ta yi irin wannan abu na taimako saboda tsakaninta da Allah ne, ba za ka taɓa sanin wato ta yi ba, sai dai wani ya magana, amma ita ka ga wai ko ta yi postin ko ta yi magana samsam ba za ka gani ba. A kwanakin baya ko mu ce shekarar da ta gabata, jarumar Hadiza Gabon ta gina wani masallaci mai kyau wanda wato mutane suka ringe mata san barka. Postin din masallacin ba ita ta yi ba, ko a cikin shafinta ba ta bayyana wani abu makamancin wato ginin ba. Kawai sai dai wani ne ya bayyana ya ce Allah ya saka mata alheri da ginin da ta yi, inda a lokacin babu shakka jama'a da dama wasu sun mata farin ciki, amma 'yan kaɗan daga ciki sun ringa gaggaya mata maganganu baƙaƙe, wanda ta sanya wato mutane suka ringa mayar da martani, amma ko magana ba ta ba, suka ringa gaya mata cewa duk da an ji
wasu suna cewa da kuɗin banza ta gina. To kai ma wanda kake magana da kuɗin banza ta gina, kai da kake da na alkhairi ka fito ka gina, in ma na banzan ne da kai ka fito ka gina. Babu shakka a lokacin jarumar wato an yaba mata sosai, banda kuma irin taimakon da ta kasance tana yi wa al'umma, wanda a sirri take yin sa, kuma dukkan azumi idan ya zo takan gudanar da irin wannan abubuwan na kaiwa wato waɗanda ba su da ƙarfi kayayyakin abinci, kuma duk a cikin dukiyarta take yi, ba wai wani foundation ne da ita ba take zuwa take karɓo kuɗaɗe a wajen wasu manyan masu kuɗi ko kuma 'yan siyasa da kuɗinta take yi, saboda dai biɗan lada da take yi a wajen Allah. Idan ba za ku manta ba, a watannin da suka gabata akwai wani tsoho da ya fito ya ce shi duk duniya ba shi da wanda yake so illa jaruma Hadiza Gabon ɗin. Aka ringa yaɗa wannan bidiyo, wanda ko mu ma a wannan tasha tamu mun kawo muku bidiyon nasa da kuma yadda jaruma Hadiza Gabon ɗin ta yi magana a kansa. A ƙarshe, saboda jarumar a nitsa take kuma kirkinta ya kai kirki, sai ta sa aka nemo mata wannan tsoho. Kun san dai wato zaren zamu iya cewa ba kalar yadin bane, bi ma'ana jaruma Hadiza Gabon bayan da za a yi ta auri wannan tsoho yanda yake a tsofansa, kuma babu shakka lokacin ta fuskanci cewa babu abin da yake damunsa illa talauci. Jaruma Hadiza Gabon nan ta sa aka zo aka kira shi, ta yi mai kalamai na burgewa, inda ta gaya mai cewa ita yanzu ba za ta iya aurensa ba, amma ta nemi fatan Allah ya bashi wadda za ta so shi ta aure shi. Jaruma Hadiza Gabon ta irga kuɗaɗe naira 1000 har 50,000 ta dunkule ta ba wannan tsoho. Babu shakka wannan tsoho ya ji daɗi sosai, kuma ya yi mata addu'a akan wannan kuɗaɗe da ta bayar. Saɓanin jaruman Kano ɗin da muka sani a yanzu, wanda mutane da dama sun sha yin tattaki daga garuruwansu zuwa gare su, amma idan suka zo wulakanta su suke. A ƙarshe ma masu mu idan ba za ku manta ba, mun kawo muku wani bidiyo wato shekarar da ta gabata, wato inda wani ya sha wato guba a sakamakon ya zo tun daga wani gari mai nisa domin ya ga wata jaruma wato a Kannywood, wato jarumar ta ƙi kula shi, inda wato wannan ɓacin ran ya sanya shi ya sha fiya-fiya. Duk da dai abin da ya shirme ne da jakanta da rashin ilimi, bai kamata a ce ya ɗauki wannan mataki ba. Babu laifi idan ya zauna ya ta zindima ihu har sai an nemo ta, wannan ba na abu ne ba, amma ka kai har matakin da za ka ɗauki wani abu da zai illata ka kamar guba ka sha wai saboda wata jaruma ta ƙi ganinka, wannan babu shakka jahilci ne ƙarara, domin mun sani duk wanda ya kashe kansa da kankin kansa to babu shakka wuta zai tafi, kuma Allah ya kiyashe mu da yin mutuwa irin ta kafirci haka. Masu sauraron mu, kamar yadda dai kuka sani wannan batu mun ɗauko shi ne akan wato jarumar Kannywood mai kirkin nan Hadiza Gabon, wadda ta bayyana ƙaunarta daga wato ga Sheikh Isa Ali Fantami, wadda ta ce idan har ya amince zai aure ta to fa za ta ajiye sana'ar fim, wato ta koma wato ta aure shi, ta buɗe sabon shafin rayuwa. Wannan labari mun same shi ne daga duniyar Kannywood, duk da dai wato daga iyanan aka fara posting ɗinsa, abin bai bazu ba. Muna jira dai mu ga jarumar shin za ta ƙara tsokaci ne akan haka kamar yadda duniyar Kannywood ɗin suka kawo wannan labari, ko kuma a'a za mu ji ta a Fim Magazine ko kuma BBC dai a dangane da haka. Domin tabbatar da wannan labari muna jira dai mu gani wato jarumar hirar da za a yi da ita, domin ta tabbatar da wannan abin gaskiya ne ko ba gaskiya.